Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa taskar mu mai albarka. Da Allah da Annabi idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin kai danna mana subscribe domin samun ƙarin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? Subhanallahi subhanallahi. Kamar da muka samu labarin cewa 'yan bindiga sun kai farmaki ƙaramar hukumar Minjibir da ke jihar Kano, a inda abin nasu ma ya mafi ƙarfin hankali, wanda yanzu har gida ma suke bi, a inda aka samu labari daga majiyoyi daban-daban cewa wani alhaji mai suna Alhaji Abdullahi Carlos, wanda kowa ya sani cewa babban attajiri ne a ƙaramar hukumar, wanda tun jiya ƙarfe 2 na dare suka shigo garin suka yi ta harbe-harbe a unguwarsu, a inda mutanen unguwar kwata-kwata ba su samu damar yin bacci ba. Allah ya kyauta, kuma Allah muna roƙonka Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda aka ji ta bakin shugaban 'yan sanda na hukuma ko DSP Abdullahi Haruna, aka yi tuntuɓe shi akan ko ya haka al'amarin yake, sai ke cewa to shi dai bai samu wani rahoto ba daga majiyoyi, amma ana nan ana tsananta bincike. A yanda suka tafi da dai halin da ake ciki, sun tafi da Alhaji Abdullahi Carlos. Ubangiji Allah ya dawo da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka kiyaye mu daga cikin wannan abu. Allah muna roƙonka, kada dai a manta kuna tare da Taskar mu TV. Danna mana subscribe domin samun labarai da zarar mun ɗora.